da mai baka ya ubangiji kai ne mai da uwa ka haife alhaji wa Allah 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 ya ramanu la ilaha illallah Allah ibri masirri la hakikati wala mun bar dutse shiga da lafiya ya gwada ki Allah yo salatuka adadin girman ka kai kalwa wannan da ka fi so baka da tamkar sa Annabi Muhammad alai Allah sahabban sa har adil bai Fatima ruhin kudura ta tantuka da lahira ya umma sanaini zara mu kokarin damati ga takin ubangiji ya Ali in ka kashe fa Allah ne ya kashe mu dai ba muke wurin da kake na fadi Maula ya muradi na shehu Isa naka nake kai bayi ne bana ganewa akan ka sai dai soyayya ba mu ganin aiki ba kowa sai rabu wanda ya san Allah ba zai kalli kan kirsa lallan sama Ali ka dau aikin ta wanke sa Allah ya bayyana ya zo masa zahi ya koma abadi ka santar a awwalu a ƙarshen ya zauna da aki sarki ne mai ya Allah ko ina kuke sai din alaba sanaro badagiri za ka batu kuma a gangare jallin zabi da an ja ka badagiri a mutu kai baban kowa ne Zara'ilu kai ba a ja maka badagiri aiki kawai kake mutane kudin ka suke ko da magiya ko kar a yi maka zuwa kake ayya badagiri hattara rijali ga maganin mafiya Allah ba ka rau kan ya kafi ka sai ga mai guduma a zaki uban baban ka bayar da su yan zaki kibiri mabancin salatuka an kasa sanuka walidi kake mai bawa sadatu assignment wurin su bal baban teacher garkuwa ga su fatuwal agaladi mazan fada mai madina tumayyarwa da cewa yani jamuya mai kafin hujjani shewa titi sarkin tarbiyya ya kuma shiga hutu kibiri mai yana kallon ku ba mai gatar wasan na kari da gangare in an yi ruwa shuka rijali suke da yawa ai sun yi yaki gari zai zama lauyi shi yasa Allah yake masu sun shaida ne ai shi ke wasu kuma san shehu ya wuce kaunin karshe Allah daidai kuma bayi ne sarkin ya yi kira dole fa da zaka ji algaita sarkin yana kira shi badagire guduwa ake muddin ya kira zaki hanyar ka daya hukuncin ya duniya shi yasa badagire in ka zo dole an tsaya gajiyar da duniya ku ne a sama babu wanda ta ke kalli